Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin mai suna daga bakin talaka. Kamar da kuka sani, shiri ne wanda ke shiga lungu da saƙo na jihar Kebbi domin tattaunawa da jama'ar jihar Kebbi don jin irin romon demokaradiyyar da suke sha a ƙarƙashin jagorancin Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu. Sai ku biyo mu a sannu domin ku ji yadda shirin namu zai kaya na wannan mako. Masu kallon mu har a yau muna fannin 'yan kasuwa ne inda muke ci gaba da tattaunawa da su akan ci gaban da suka samu a wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu. Sunana Malam Aliyu Baban Hawa. Malam Aliyu Baban Hawa. Malam Aliyu Baban Hawa, shekarar ka nawa a cikin kasuwanci? A wannan kasuwanci na kai tsawon shekara 23 ina kasuwanci. Kana harkar kasuwanci? Insha Allah. Masha Allah. To Malam Aliyu, a cikin wannan kasuwancin naka, a wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu akwai tallafi ko gudunmawa da ka samu domin inganta kasuwancinka? Da shigowar ka kaga alama. Kun ga faston mai girma bona nan ka gani? Alamun kenan ka samu tallafi. Sosai insha Allah. To Malam Aliyu, a matsayinka na ɗan kasuwa, wani kira za ka yi ma matasa? Gaskiya ina gargaɗi ga matasa su koyi sana'a, su dage, komi ƙarancin sana'a su bar ta. Mai ƙarami shi zai zama babba. Gaskiya ne. Mun sha gwagwarmaya dangance da kasuwanci har Allah ya ɗaga mu muka zama wani abu, kuma muna nan muna cin gajiya alhamdulillah. So Malam Aliyu, wani kira za ka yi matasa a cikin wannan yanayi namu da muke ciki na harkar siyasa, wani kira za ka yi musu don gobensu? Zan wa matasa kira da su tsaya su natsu, su samu shugaba adali wanda zai iya yi musu ƙoƙari dangance da abin da zai iya kawo musu cigaba. Dangance da irin mai girma da ta Nasir Idris Ƙauren Gwandu, mai ganin cigaba ga al'umma, matasa da tijawa, wasu ƙananan ƙarhi yana taimaka musu. So to Malam Ali, a da ƙarshe wani fata za ka yi ma Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu? Insha Allah. Ina mai girma Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu fatar alkhairi a wannan gwamnatin. Allah shi ƙara ba shi ikon riko, shi ƙara ba shi yin adalcin da ya ɗauko. Sunana Umar Aminu. Malam Umar Aminu. A matsayinka na ɗan kasuwa, a shekarar ka nawa kana wannan sana'a taka? Wannan sana'a ta na kai irin shekara 10 ake yana yanta. Shekara 10. So Malam Aminu, a cikin wannan gwamnati akwai gudunmuwa ko tallafi da ka samu don inganta kasuwancinka? Na samu gudunmuwa na sami ta har guda 2 gaskiya. Daga Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu. So Malam Amba, wani irin kira za ka yi ma matasa domin dogaro da kansu? Wani kira ga matasa a tashi kowa ya nemi sana'a yi don zaman banza bai kawo zama alheri. To Malam Abba, akwai kiran da za ka yi matasa akan goben siyasa su a wannan jiha ta Kebbi? Goben siyasa su yana yamman matasa kira 2027 a fito a zaɓi Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu. Saboda ni Malam Abba? Ina yin wannan kira saboda mutum na adali, mai kyautata zaman shi da mutane, mai son jama'a, mai son talakawa ne su inganta ko bayan tafiya. Duka a nan ne shirin namu zai dakata, sai ku tare mu a mako na gaba domin jin wani sabon shiri. Ni ne naku har kullum Aliyu BK wanda ya tsara kuma ya gabatar. Sai injiniyanmu wanda ke tace mana hoto, Abubakar Salihu Ɗangwari, muke ce muku mu kwana lafiya.